shi mutumin a kan shi an ci Barcelona, shi kuma ɗan Real Madrid yana jin haushi. Abin nan ya ƙona min rai sosai wallahi. Wai kai da kuka yi faɗa da wai wannan kai da ka je Rabi'a. An gama raba su fa faɗan fa, ana ce fa ya haƙura ne fa. Wai abin tsabagen abin baƙin ciki, abin takaici. Wai kai da kai raban faɗa, wai ya je tare shi wanda ya raba faɗa. Wai ya tare shi ya caka mai wuƙa. Wa iyazu billahi. Wa iyazu billahi. Ban taɓa ganin mutum ya mutu ba sai a rana. A gabana in ga gawa ido da ido. Ban taɓa gani ba sai a rana. Iyazu billahi. Abin nan ya ban mamaki, ya ban takaici. Akan ƙwallon ƙafa? Akan ƙwallon ƙafa fa. Ina ji ana faɗa a labarai, in ji wani lokacin an ce akan ƙwallo an kashe wani, akan abu kaza an kashe wani, amma ni abin ji ya bani mamaki. Saboda gaskiya yanzu ni a yanda nake ji da ganin abin nan da ya faru a gabana. Ina jin ni gaskiya in dai batun wai in ƙara zuwa in kalli ƙwallo ne a gidan kallon ƙwallo. In dai ba zan iya zama in kalla a wayana ba. Insha Allah na ɗauma kaina wannan albashi. In dai sai na je gidan kallon ƙwallo ne ba zan ƙara zuwa. To yanzu wani saƙo za ka miƙa wa matasanmu akan su gyara? Saƙon da dai zan miƙa wa matasanmu shine kar adawa ta dinga ɗiban mutum ko son zuciya